Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon zai mana bayani akan wasu ɓoyayyun sirrika guda biyu waɗanda mafi yawan mutane ba su san su ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka sai da ka danna mai like, sannan kai shi ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yau abu na farko da kuke gani shine goge history ɗin kallo. Misali idan ina kallon wani bidiyo a YouTube sai ya zo ya zama na irin bana son ake ganin history ɗin shi. Misali yanzu bari in yi searching ɗin wannan channel ɗin, ina shiga kawai. Misali ga wannan bidiyon nan, wannan bidiyon na ƙasa banda shots ɗin nan na ƙasan gashi nan za ku ga wani jan abu ya taho gashi nan ya kusa tsakiya ya tsaya haka. To idan bana son irin wannan YouTube ɗina yake nuna wannan, kai tsaye zan shiga zuwa settings na settings din. Bari mu fita kawai sai in taɓa settings a nan gashi na ƙasa kusa da rubutun ƙarshe. Kana zuwa ƙarshe gashi nan na biyun ƙarshe kenan. Kawai ina taɓa settings zai kawo ni nan, sai in nemo inda aka rubuta history and privacy. Ina taɓawa zai kawo ni nan. Da farko zai gashi nan a zaɓin farko an ce min clear watch history. Ina taɓawa zai ce min zan yi clearing ɗin watch history ɗina. Kawai ina taɓa clear watch history, shikenan yanzu ya goge shi. Yanzu misali da zan koma can, bari in shiga channel ɗin kai tsaye. Idan ya kawo ni bari in nemo bidiyon. Kun gani yanzu babu wannan jan abun, yanzu kwata-kwata yanzu wayata ta goge wannan jan abun, babu shi kwata-kwata. Yau yanzu sai abu na biyu wanda shine goge chat history. Misali yanzu idan na shiga za ku ga history ga sunan guda biyu. Yanzu da zan yi searching ɗin wani abun in shiga, idan ya kawo ni ina dawowa kawai ina taɓawa za ku ga gashi nan searching ɗin nawa guda uku ne. To ta yadda za ka cire su kawai za ka iya danne kan shi haka, za ga inda aka rubuta remove, ga cancel ga remove. Kana taɓa remove kawai kaga ya cire shi gaba ɗaya. Idan akwai wanda kake son ka cire kenan. Idan kuma kana son ka goge su ne gaba ɗaya, kai tsaye za ka shiga settings don ka taɓa kan profile ɗinka, za ka ga ƙasa da ƙasa zaɓi na biyun ƙarshe za ka ga inda aka rubuta settings. Kana taɓawa zai kawo ka nan, za ka duba zaɓuɓɓuka ga su nan a zaɓi na 6 daga sama. Za ga a zaɓi na 6 an rubuta history and privacy. Kana taɓa shi zai kawo ka nan. Kawai kai tsaye za ga a zaɓi na 2 an rubuta clear search history. Kana taɓa shi zai baka waɗannan rubututtukan. Kawai daga ƙasa zai sa cancel, sannan zai sa clear search history. Kana taɓa clear search history, shikenan yanzu ya goge duk wani searching ɗin da muka yi. Yanzu da zan koma in taɓa wajen, kun ga babu wannan history ɗin, sai in na sake yin wani na yi searching ne tukunna za a samu wani sabon history. Ina taɓawa kun ga shi nan ya bayyana. Idan kuma kawai ɗaɗɗaya ne kake son ka cire waɗanda ba ka son a ga ka yi searching ɗinsu, kai tsaye za ka danne kan shi sai ka taɓa remove, shikenan ka cire shi gaba ɗaya. Babu wanda zai ga search history ɗinka domin sirri ne kuma sirrinka ne. To yan uwa duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku, kar da ku manta da yi mana subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.